babban celebrities kuma wadda ba ɓoyayye ba, wadda aka fi sani da Abis Fulani. Wannan shine babban celebrities wadda musamman ma aka fi sanin shi ɓangaren kawo sababbin labarai. Hakika ina samun labarai sosai, sannan kuma da zafin kowane labari yake kawo shi. Dukkanin wanda yake bibiyarsa a shafinsa na Facebook, Instagram, Twitter da kuma TikTok ya san cewa Abis Fulani fitacce ne wajen kawo labarai, sannan kuma yana da tarin mabiya. Wanda ina daga cikin manya-manyan celebrities na wannan lokaci da muke ciki. Duk da dai an samu waɗansu mabiyansa ko kuma waɗansu wanda suka fito suke irin wannan abubuwa na shi bayan ya fara shi ma. Kuma ya daɗe da fara tun shekarun baya, tun da daɗewa yake yin irin waɗannan bidiyoyi. Shi dama abin da yake kawai shi ne zai samu labari musamman wanda aka yi shi da Turanci sai ya zo ya yi shi da Hausa. Dukkanin wanda ya san Abis Fulani ya san irin bidiyoyin da yake yi kenan. Idan har aka yi wani labari ko wani abu ya fito, in dai kana so ka fahimci labarin kuma ka mori abin da labarin ya zo da shi, ka fahimce shi a ɗan ƙanƙanin lokaci, to sai dai idan ka saurari bidiyo wanda ya yi akan wannan labarin shi ne za ka fi fahimtar abun. Ga shi da janyo comment a dukkanin wani bidiyo nashi wadda yake yi. Domin kuwa a yanzu dai gaskiya wannan Abis Fulani yana daga cikin fitattun wanda suke kawo labarai wadda in short zai kasance labarin na an maida shi short ta yadda za ka fahimce shi cikin sauƙi. Wani labarin sai ka saurare shi ko ka je ka duba shi da Turancin, amma da zarar ya zo ya yi bidiyo a kai sai ka fi moran labarin akan yadda ka je kai ka bibiye shi. Wanda hakan ya sa kowane lokaci yana ƙara samun mabiya da dai sauransu. Kuma sannan shi ma yana zuwa ziyara gurin manya-manyan waɗansu celebrities irin su Cizowan Germany da dai sauran waɗansu manyan celebrities wadda ba su cika zama a Najeriya ba, suna zuwa wasu ɓangarori daban-daban da ke faɗin duniya. Muna roƙonku daga nan kuma kada ku manta ku danna subscribe a wannan tasha, sannan ku danna like a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyon mu dangane da bayani akan wani celebrities ɗin ko kuma sabon mawaƙi ko kuma dai waɗansu abubuwa makamantan haka, domin samun bidiyoyi wanda suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa da dai abubuwa makamantan haka. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.